Wannan yaron da kuke gani Allah ya halicce shi da wannan larura ne a hannunsa da kuma jikinsa baki daya. Sanadiyar wannan cutar yaron ya zamanto abin tsoka da kuma yasa baya iya zuwa ko ina sai dai ya zauna a gida da kuma inda yake zaune. Wannan cuta ta hana yaron nan ya shiga cikin mutane kullun ya daka sai dai ya abinsa shi kai daga unguwarsa sai layin sai yake iya zuwa baya iya fita ko ina domin in ya je wani gun dariya yake masa. Amma kuwa sakamakon wannan cutar da Allah ya ira wannan yaron ya kasance duk inda ya shiga a unguwarsa kallon kallo ake mai a kalle shi wannan ya mai dariya wannan kuma ya kalle shi ce mai gashi gashi. Amma wannan bai sa ya kare ba yakan iya zuwa ya dinga yin training ɗinsa shi kadai yana yin abin sai yana yin wasa yana tunanin a rayuwarsa ba Allah. Amma kuwa a ransa iya jin cewa akwai ran da Allah zai kawo masa canji mafi alkhairi a rayuwarsa shi sa bai damu ba yana yin abinsa kamar yadda ya saba kullun aburinsa ba shi da buri da ya dinga yin kiɗa haka ya dinga sa jita yana kiɗa yana kaɗawa yana kiɗa so yake a duniya ce an san shi kuma an san me yake yi. Aikowa sai gashi Allah ya cika masa burinsa bai mutu ba sai da Allah ya cika masa burinsa wanda Allah ya bashi wata baiwa da idan ya waka ta duniya kowa da kowa yake sauraron wakarsa. Sanadiyar wakar da ya ko sai gashi Allah ya tuna masa rayuwarsa ya samu mahaukata kuɗa da sun kai dala biliyan 4 daga nan kuwa fa idawo abin kwatance da kowa da kowa yake son mu'amala